mana to dan birni sanu da dawowa ya birni kawai da hello birni to kaga mu muna mata hawa makiyo ji hakin da nake ma dabbobi wallahi Allah ya sare kaya buɗa ƙwarai baka zama dan banza ba na san muku mana alhamdulillah dama abin da ya kawo ni nan ina jin ka me kawo ka baba ni da ayi mini aure sai girma ne hankali baba ayi mini aure what ku danna wani subscribe kana ku danna wani ƙarar sanarwa ta da zan sanar da ku da zanen ɗora samun shi